العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زامي درسي نشدة أتكين كراتن wannan gajeren littafi da muke na al-usul thalatha wanda al-imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ya wallafa, wanda wannan littafi kamar yadda aka sani littafi ne da ya kunshi bayani akan aqida da tauhidi, abinda ya shafi kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da kuma saninsa da kuma bautarsa Allah mai tsarki da ɗaukaka da buwaya, wanda malam ya buɗe littafinsa da gaya mana cewa akwai wasu matsaloli guda 4 wanda wajibi ne akan kowane musulmi ya zama ya san su kuma ya kiyaye su. Na farko ya ce ilimi, to wannan shine abu na farko, kuma a ƙarƙashinsa ne yake lissafa mana wasu abubuwa da suke da alaƙa da ilimi. Misali ya nuna cewa ilimi mafi girma shine ma'rifatullah, mutum ya san wane ne Allah, wanda mun yi sharhin wannan sharhi mai tsayi akan ya ake sanin wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce ka san annabinka, shi ma yana ƙarƙashin wannan matsalar ta farko, wanda mun yi bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama a taƙaice. Mun ce za mu riski bayani a gaba inda malam zai zo shi ma ya faɗaɗa. To yau za mu faɗa abu na uku wanda yake da alaƙa da matsalar farko, wato ba matsaloli 4 da ya ce ka sani ba su ne sanin Allah da annabi da addini ba. Ilimi shi ne farko, to a ƙarƙashin ilimin ne muka yi sanin Allah, muka yi sanin manzo, sai kuma yau zai mana abu na uku shine ma'rifatu dinil islam. Ya ce mutum ya san abin da ya shafi wato addinin musulunci. Wannan shine abu na uku a ƙarƙashin ilimi da malam yake bayani. Da haka ya ce wa ma'rifatu dinil islam, sannan mutum ya san addinin musulunci, wato ya zama ya kiyaye, ya gane, ya fahimci menene wannan addinin namu na musulunci. Ya ce bil adilla, mutum ya san wannan tare da dalilai. Wannan ba'un ce da ya ce bil adilla, ko dai ba'un ce da take nuna as-suhba, wato tana nufin ka san addinin musulunci a tare da dalilai. Ya zama duk abin da za a tambaye ka alal aƙalla kana da dalilin da yasa kake yin sa a cikin addini. To a nan da ya ce ma'rifatu dinil islam, mutum ya san addinin musulunci, shin wannan irin musulunci yake nufi? Domin sanin musulunci kala biyu ne, akwai saninsa bil ma'anal am, mutum ya san addinin musulunci gamamman sani, wato musuluncin da ya fi wanda muke yi faɗi yanzu. Akwai kuma bil ma'anal khas, shine wannan musuluncin da muke yi wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya zo da shi. Idan an ce bil ma'anal am, shine mutum ya san musulunci cewa tun daga kan annabawa wanda Allah ta'ala ya halitta, to addinin musulunci suka yi. Kaga wannan musulunci gamamme kenan, wanda ya kunshi dukkanin zamaninnika da suka wuce da annabawa da manzanni da suka wuce. Shine addinin da Allah ya shar'anta a bauta masa da shi tun lokacin da ya yi halitta, kuma tun lokacin da ya fara aiko farkon manzanni, wanda shine annabi Nuhu alaihi salam. To wannan shi ma addinin musulunci ne suka yi.
ila an taquma sa'a, har zuwa lokacin da alkiyama za ta tsaya. Amma akwai sanin musulunci kuma bil ma'anar khas, shine musuluncin da ya zo a ƙarshen zamani, wato musuluncin da aka aiko manzan Allah da shi, shari'ar da aka aiko shi da ita, wadda daga ita ne kuma ba a ƙara aiko wani manzo ba. Da haka musulunci a nan yana nufin bil ma'anar am, mutum ya san musulunci a gamamman sani, ya yarda cewa tun annabi Nuhu alaihi salam, bal tun annabi Adam alaihi salam, abinda aka bautawa Allah da shi shine addinin musulunci. Wannan bautar da aka yi masa da miƙa wuya zuwa gare shi da aka yi, sunansa addinin musulunci, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa haka a ayoyi da dama kuma ya zama wato annabawa sun bayyana haka a cikin maganganunsu cewa addininsu shine musulunci. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin sahihu Muslim, afwan sahihul Bukhari, wanda Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya kawo hadisin da wani lafazi ma na daban wanda daga cikin lafazin Ibn Taymiyyah manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa inna ma'ashiral anbiya dinuna wahid, yace mu taro, mu dandazo, mu karabka ta annabawa, addinin mu guda ɗaya ne. Kenan duk wani annabi da ya zo addininsa addinin musulunci ya. A wata ruwayar ya ce, wanda mun karanta hadithin a baya a muƙaddima na darasin farko da muka yi, ya ce mu annabawa 'ya'yan uba ne, ma'ana mahaifinmu ɗaya, uwa ce kowa yana da tasa. Abinda yake nufi kiranmu zuwa ga abautawa Allah guda ɗaya ne, amma shari'armu tana iya bambanta a ɓangaren sallah da tsarki da azumi. Shi yasa za ka ga annabawa kusan gaba ɗayansu babu wanda bai itirafi ya faɗa cewa shi musulmi ba ne, kuma ya kira mutanensa da cewa su musulunta, kamar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ko kuma kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Babu wani annabi da muka aika kafinka, wanda ya zo kafinka ko manzo, face mun masa wahayi cewa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai ni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, don haka su bauta min. Kaga kowanne annabi kenan da ya zo kiran da ya zuwa ga addinin musulunci ne. Haka yana cewa inna ad-dina inda Allahil Islam, addini a wurin Allah shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba ya bautawa Allah da shi, ba za a karba daga gare shi ba. To haka annabi Nuhu zamu ga a suratu Yunus yana cewa mutanansa wa umirtu an akuna minal muslimin, kuma an umarce ni in kasance daga cikin masu miƙa wuya, musulmi masu imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Haka annabi Ibrahim, Allah ya ce idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Ubangiji ya ce wa annabi Ibrahim ka miƙa wuya, ka musulunta, ka sallama zuwa ga umarnin Allah, ya ce na miƙa wuya ga ubangijin talakai. Haka annabi Yusuf alaihi salam, daga baiwar da Allah ya yi masa yake lissafawa, yana nuna cewa musulunci baiwa ce da Allah ya masa, har ma ya roƙi Allah ya karɓi rayuwarsa a cikin addinin musulunci. Ya ce rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yace ya ubangiji, lalle ka bani mulki, ka sanar da ni fassarar mafarki, kai ne makagin sammai da ƙasa, kai ne majibincin al'amarina a duniya da lahira, da haka ina roƙonka ka kashe ni, ka karɓi raina ina musulmi, kuma ka riskar da ni da bayinka wanda suke salihai a lahira. Haka annabi Yaqub yana tambayar 'ya'yansa cewa me za su bautawa a bayansa, da suka yi masa bayani ya ce fala tamutunna illa wa antum muslimun, wato kar mutuwa ta riske ku face kuna kan
addinin musulunci. Haka annabi Musa alaihi salam, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Yace in har kun miƙa wuya kun yi imani da Allah ya ku mutane na, to ga Allah ya fi cancanta ku dogara in har kun kasance wato ku musulmi ne. Haka za mu ga su kansu a saharatu fir'aun, wannan masu sihirin da fir'auna ya kira don su buga da annabi Musa don yi nasara a kansu, su yi nasara a kansa shi a tsammanin fir'aun. Amma su ma sai da suka sallama suka ce rabbana afrik alaina sabran wa tawaffana muslimin. Wato da ya ce zai yi musu azaba don sun musulunta, suka ce ya ubangiji ka kwararo mana da haƙuri a cikin zuciyarmu ka sa mu tabbata akan addininka, sannan kuma ka karɓi rayuwarmu muna musulmi. Haka Bilkis wadda ta yi zamani da annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, bayan abin da ya faru na kissarta ya faru, ita ma ta ce wa aslamtu ma'a Suleimana lillahi rabbil alamin. Wato na sallama na musulunta na miƙa wuya tare da Suleiman annabin Allah, Allah wanda yake ubangijin talikai. Haka mutanen annabi Isa alaihi salam alhawariyun, za mu ga sun ce amanna billahi washhad bi anna muslimun. Wato mun yi imani da Allah kuma ka shaida cewa lalle mu musulmi ne. To kaga dukkanin annabawa da al'umarsu kowanne suna jingina kansu zuwa ga suna na musulmi, cewa addinin musulunci suke yi. Shi yasa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Cewa kace sallata da bautata ko da yankana da rayuwata da mutuwata duka a hannun ubangijin talikai suke, wanda ba shi da abokin tarayya, kuma ya nuna cewa yana cikin musulmi. Haka Allah ta'ala ya nuna cewa sunan da musulmi za su fi tutiya da shi, su fi ƙafafa da alfahari da wannan sunan, shine sunan musulunci, kamar yadda ya ce huwa sammakumul muslimun. Allah shi ya raɗa muku sunan musulmi. Wato ubangiji shine ya zaɓi wannan sunan ya raɗa wa bayinsa cewa sunanku musulmi. Ba wai mitin aka yi aka ce to mu ƙungiyar da muka amsa kiran annabawa wannan suna za mu kira kanmu, aka sa musulmi. A Allah ne ya ce huwa sammakumul muslimun, shi da kansa ya raɗa muku wannan sunan cewa ku musulmi ne. To don haka kenan imani da wannan manzannin da abin da suka zo da shi da fahimtar saƙon da suka zo da shi musulunci ne, wannan shi malam yake nufi da cewa ka san addinin musulunci mai faɗi. Mun gane ko? Ka san addinin musulunci bil ma'ana al'am, wato ka san cewa annabi Musa musulmi ne, kuma Yahudawan da suka yi zamaninsa suka yi imani da shi sunansu mene? Musulmi. Haka annabi Isa musulmi ne, kuma kan musulunci ya kira. Kiristocin da suka yi zamani da shi a lokacin suka yi imani da shi sunansu musulmi a lokacin. Haka annabi Sulaiman, haka annabi Ibrahim da sauran annabawa. Amma akwai sanin musulunci bil ma'anal khas, wato ka san addinin musuluncin da annabin ƙarshen zamani ya zo da shi, wanda da shi ne aka rufe risala, shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To shi kasancewa kuma duk wanda bai yi imani da shi ba, sunansa kuma ya tashi daga musulmi ya koma mene? Ya koma kafire. Domin kafircewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam kafircewa dukkanin annabawan ne. Idan ba Yahude ya zo ya ce ai yayi imani da annabin Musa amma bai yadda da manzan Allah da annabi Isa ba, sunan shi kafiri. Saboda shi annabi Musa da yana nan a raye shi ma sai yayi imani da manzan Allah. Shine Allah ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqan lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansuranna qala a aqarartum ala dhalika
wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna. Allah ya ce ya riƙe alƙawari da annabawa, kowanne annabi da Allah zai aiko shi sai da ya alƙawari da shi cewa idan wani annabi na ƙarshen zamani ya bayyana na aiko shi to za ka yi imani da shi, za ka taimake shi. Duka suka ce haka ne, sun amanna da wannan. Shi ne manzan Allah. Shi yasa lokacin da aka shiga ƙasar Khaibar, manzan Allah ya ga Umar bin Khattab da wasu takardu na At-Taura ya riƙe a hannunsa yana karantawa. Abin sai ya ba shi sha'awa, shi yana ganin abin da muke karantawa a musulunci gashi a cikin At-Taura, a Old Testament, wadda ba a rikita ba. Sai ya zo yana nuna wa manzan Allah cewa ai ga abin da kake karanta mana gashi a cikin takarda mata At-Taura, na samu daga garin Yahuda, wannan gashi iri ɗaya ne. Manzo Allah ya ji babu daɗi akan wannan, ransa ya ɓace. Ya ce yanzu Umar ban zo muku da wannan addinin wanda yake bai ba a naƙiyya, addini wanda yake fari, wanda yake tsaftatacce, ba shi da wani gurɓataccen abu a cikinsa ba. Sai ya ce lauka na Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Shi ma Musa da yana raye ba abin da zai isar masa sai yayi imani da ni. Da haka kenan dukkan annabawa da suna nan ma, to dukkan su da a ce an bar su da rai sai sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa annabi Isa alaihi salam wanda ya tabbata a hadisi cewa zai dawo a ƙarshen zamani, dan shi bai mutu ba, shi yana raye, ubangiji ya ɗauke shi, bar rafa'ahu Allahu ilai. Allah ya ce ɗauke shi ya zuwa gare shi, to zai dawo a ƙarshen duniya. To idan ya dawo, zai dawo ne a cikin musulmi, kuma zai dawo a wannan al'ummar, har ma wani limami daga cikin wannan al'ummar shi zai ja annabi Isa sallar asuba. Shi sa lokacin da Az-Zahabi rahimahullah a cikin littafin Tajridu Asma'is Sahaba da yana lissafa sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai ya sa annabi Isa a ciki. To wannan abu ne na ilimi, shikenan aka yi ca kansa ya ce a yana da hujjojinsa, amma an kaga ka da ke abu ka taso tarzoma to kana da hujjarka. Ya ce menene sharaɗin zama sahabi? Shine kai imani da manzan Allah. Annabi Isa ya yi imani da annabi, domin ma ya ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ina muku bishara da wani annabi da zai zo a bayana, sunansa Ahmad. Ya ce kaga ya yi imani da shi. Na biyu ya ce shi ne ka gamu da shi, alliqa, ka haɗu da manzan Allah, kar ka ce ka gan shi, domin a sahabbai akwai makafi da ba su gan shi ba, amma gamuwa ake nufi. Sai ce annabi Isa ya haɗu da manzan Allah a sama lokacin da ya je karɓo sallah, sanda aka yi mi'iraji da shi, kaga ya cika sharaɗi na biyu. Ya ce sharaɗi na ƙarshe shi ne ka mutu akan wannan imanin da shi, akan addininsa, ka mutu akan addinin musulunci. Ya ce annabi Isa zai dawo kuma Allah zai karɓi rayuwarsa akan wannan addinin. Ya ce kaga ya zama yana daga cikin sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan kasancewarsa annabin Allah manzo. Bayan wannan darajar da yake da ita, tunda Allah ya kaddara zai dawo duniya, to sai Allah ya zaba masa ya zama ya dawo da daraja irin ta sahabbai, wanda yake nuna ma duk al'ummar nan bayan manzanta babu wanda yake sahabbai daraja. Yasa Allah ya zaba masa wannan matsayin. To da haka mutum ya san addinin musulunci, ya karanta shi, ya san addinin da annabi ya zo da shi cewa shine addinin gaskiya. Babu wani addini wanda zai zo a bayansa ya shafe shi, kamar yadda babu wata shari'a ko wani annabi da za a aiko ya canza wani hukunci da manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya karantar da al'umma. To wannan yana nuna cewa ka san addinin musulunci. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin sahihu Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Manzo Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Muhammad yake hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wani mutum daga cikin wannan al'ummar da zai ji labari na, yahudiyun wala nasraniyun, ko ba yahude ko ba nasare, thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi, sannan ya mutu bai yi imani da wannan saƙon da Allah ya aiko ni da shi ba, illa kana min ashabin nar, sai ya zama dan wuta. Yace ko a ina mutum yake a duniya babu wanda zai ji labari na,
ko da ba Yahude ne ko ba Nasare wanda yake ganin a zamanin manzansa shi musulmi ne amma ya ƙi imani da ni ya ce sai ya zama ɗan wuta. Kaga wannan yana nuna duk wanda saƙon musulunci ya kai masa shikenan wannan mutumin wajibi ne, dole ne ya sallama ya yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa aka samu irin su Salmanul Farisi wanda sun yi addinin Kiristanci, ya yi addini na Kiristanci, tsaftataccen addinin Kiristanci, daga wannan malamin ya koma hannun wannan malamin, daga wannan ya koma hannun wannan, har ya zo ya musulunta da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ya miƙa wuya zuwa gare shi. An sami irin su Suhaibur Rumi wanda a ƙasar su bautar wani abu ake yi ba Allah ba, amma duk sun zo sun sallama sun miƙa wuya zuwa gare shi. Haka irin 'yan Ethiopia, 'yan Habasha da dukkanin wanda suka musulunta a wannan zamanin, zaka ga wasu suna addinin Kiristanci, wasu Yahudawa ne, amma suka zo suka musulunta da shi domin sun yarda cewa wannan shine annabin da ake jira ya zo, kamar yadda ya faru da 'yan ƙasar Madina. To wannan a yanzu ana iya tunanin cewa akwai wanda saƙon musulunci bai kai masa ba? Kuna ganin za a iya samu? A ce akwai wani wanda yanzu a duniyar nan da muke ciki bai san an yi wani mutum Muhammad ba, bai san wani akwai wani addinin musulunci ko ana sallah ko kaza ba. Kuna ga za a iya samu? A inda ba waya ko? Za a iya samu. Ana iya samu a can bayan wasu duwatsu, wasu mutane wanda kaya ma ba sa sawa suna nan suna rayuwa, amma ba su ma san cewa an yi wani mutum a duniya sunansa Muhammad, ya taso a garin Makka, ya hijira Madina, ya rasu, addinin da ya zo da shi shine na musulunci. Wannan yana nuna akwai aiki akan musulmi har yanzu wurin isar da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan irin su Uquba bin Amir za su tsallako daga Makka su shigo Afirka, su shigo nan ƙasar Afirka tun daga Makka akan doki da ƙafa da raƙumi, su zo nan su musuluntar da 'yan Afirka, wanda shine musuluncin da kake yi a yanzu, wanda tushensa ya faro kusan daga yankin Borno yanda ake faɗa. Da ma ana cewa sahabbai sun zauna a nan ɓangaren. Su Imamu Suyuti sun zo har Borno, wanda ya rubuta littafin Al-Itiqan fi Ulumil Qur'an, da littafin tafsir na Jallalaini wanda suke da shi da malaminsa ko ya karasa. To sun zo har ƙasar Borno, har ma wasu na cewa ya biyo ta Kano ma, nan ƙasar Kano, Al-Imamu Suyuti. Idan sun yi wannan tafiyar suka zo suka isar da saƙon Allah a lokacin a ƙafa, a raƙumi, a doki, a jaki. Yanzu da muke da motoci da mashina, me yasa akwai wasu wanda har yanzu ba su fahimci musulunci ba kuma ba a je an isar musu ba? Ko wanda yake da ɗan ilimi da karatu, ko wani malami ko wata ƙungiya ta da'awa, ko wanda yake karantarwa, a tashi a je a sanarwa wa'annan mutanen addinin musulunci. Amma yanzu an fi gane kawai wanda ya tashi ya ɗan ga ya iya ɗan usulul salasansa da sauransu, sai kafa raddi kawai a ciki, shi ma don ya fito a gari ya zama ana lissafa shi, a ce ai wani matashi ya fito mai zafi, saboda kowa ta kansa yake biye. To sai ga ya tara mutane followers, ana tabinsa a Facebook. To yana kafurta wannan malamin, shi ma wannan yana kafurta wannan, wasu na can suna jira a isar masa da musulunci ba a je an yi ba. To wannan hadisin kenan wanda yana nuna da'awa tana kan kowa, ko da a ofis ne, a wurin aiki, mu'amalarka da wanda ba musulmi ba, har ma yi mamaki, yana mamakin gaskiyarka da amanarka, sai ka gaya mai haka addininmu yake, addinin musulunci. Daga wannan kana nuna mai ɗabi'ar musulunci, wala Allah ya musulunta. To don haka malam ya ce wa ma'arifatu dinil Islam, mutum ya san addinin musulunci. Yanzu mun gane musuluncin kala biyu ne da yake nufi a nan. Akwai musulunci am, wanda yake gaba ɗaya na annabawa, kasancewa musulunci suka yi. Akwai kuma alkhas, wanda shine wannan wanda muke yi na annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma duka saƙonsu iri ɗaya ne, sai dai shari'a tana bambanta. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Malam ya ce bil adilla, ka san addinin musulunci da dalilai.
ana ka san shi akan hujja, akan dalili, akan cewa kana da burhan, kana da hujjar da zaka iya bayarwa cewa addinin musulunci gaskiya ne, kana da hujjar da in wani ya tare ka a yau ya ce gaya min Allah ɗaya ne in yadda, kai mun bayani in gane cewa Allah ɗaya ne, kana da yadda zaka iya masa bayani, shine bil adilla. Da haka al'adilla jam'i ne na dalil, an ce adilla dalilai, dalilun kuma shine dalili. Kaga dai ba haushe kawai kalmar larabcin ya mai da ita kawai hausa, wataƙila a hausa babu wannan kalmar ta dalili, sai dai a ce hujja, ita ma hujja ɗin larabci ce, wace kalma za a yi amfani da ita kenan? Na'am? Shi yasa suka ce yawancin kalmomi na Hausa suna da alaƙa da larabci, musamman wanda suke da al a farkonsu, kamar irin su albasa, kaga albaslu ne a larabci, irin su alkaki, alkakak. Ta kawai ba haushe sai ce alkaki. Sannan wato fa'il ne a nan da aka ce adilla, fa'il ne bi ma'ana fa'il, ma'ana daga kalmar addilala, wanda an ce menene dalili ko meye dilala shine al-irshad, shine ma abin da yake wato ma yurshidu ila al-matlub, abin da zai nuna maka wani abu da kake nema. Shi yasa ake cewa wato masu nuna hanya ake ce musu dalilan hanya, ana wanda yake nuna ma dalili shine nuna ma inda kake nema. Kamar in ka zo wurin wani kana so ka ce nuna maka hanya, a larabci ai za ka yi dullani ala kaza, ana ka nuna min, ka kalmar dalili ta fito, ka nuna min zuwa kaza. To yana nufin dalili din abin da zai shiryar da kai, ya nuna maka cewa lalle Allah ɗaya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama annabi ne, kuma addinin musulunci addini ne na gaskiya. To amma malamai anan sun yi saɓani, suka ce ai dalili kala biyu ne. Akwai dalili wanda yake al'adillatu shar'iyya, dalilai na shari'a, akwai kuma al'adillatu al'aqliyya, dalilai na hankali. To wanne malam yake nufi anan? Akwai dalili na shari'a, cewa ka san Allah ɗaya ne, akwai aya a cikin alkur'ani qul huwallahu ahad, ka san cewa shi ya cancanta a bautawa. Allah ya ce wa ana rabbukum fa'budun, kasancewa shi masani ne, akwai suna al'alim a ƙur'ani, akwai al-hakim. Kasancewa manzo Allah annabi ne, Allah ya ce Muhammadur Rasulullah. Kaga wannan dalili ne sam'iyya, dalilin da ake cirowa daga alƙur'ani da hadisi da ijma'i, shi ake cewa ad-dalilu al-adillatu shar'iyya ko dalili wanda yake as-sam'iyya. To sannan akwai dalili wanda yake aqliyya, dalili na hankali, wanda hankalinka ma zai nuna maka cewa in dai hankalin mutum lafiyayye ne, zai nuna mai cewa wannan duniyar akwai wanda ya yi ta, kuma wanda ya wannan duniyar guda ɗaya ne. Wannan dalilin hankali, wanda a ƙur'ani Allah ya haska irin waɗannan dalilan, kamar yadda ya ce law kana fihi ma alihatun illallah la fasadata. Wannan dalili ne Allah yake nuna maka kai aiki da hankalinka. Da akwai wani abin bautar a wannan duniyar ba Allah ba, to da duniya ba za ta zauna lafiya ba. So da kai yanzu a gidanka a ce akwai wani mutum kuma shi ma mijin matarka ne, za a zauna lafiya? To wanda ya ce wannan duniyar abin bauta ba guda ɗaya ba ne, kamar haka yake nufi. Yana nufin ga miji guda yana da matarsa, ya yi lefe da komai, ya je aka je tambaya, aka dawo aka kai kudin aure, aka yi kaza aka yi aure, tana ƙarƙashin mulkinsa. Akwai wani shi ma kuma da ya hakan sai ya zo ya ce shi ma ya yi, kuma kai da shi ku shuraka'u ne, kuna tarayya akan wannan matar, yanda take matarka haka take matarsa. To me yasa ba za a samu zaman lafiya ba? Inda za a kaddara hakan zai yiwu, shine umarninku zai ringa shan bamban. Lokacin da za ka ce ta ɗora ma ruwan zafi za ka yi wanka, shi zai ce bacci za ta yi. Shi ne lauka na fihi ma alihatun illallah la fasadata. Allah ya ce da akwai wani abun bauta ba Allah ba, da ba shi kaɗai ba ne, to duniya ba za ta zauna lafiya ba.
amma na sama zai yi ruwa na ƙasa ya ƙi fitar da tsirrai, sanda na ƙasa ya fitar kuma na sama ya ce shi ya gama ruwa, haka ba zaman lafiya. Wannan yana nuna ma a hankalci cewa wanda yake gudanar da wannan duniyar Allah ne guda ɗaya, ba biyu ba ne. Kaga dalili ne nan ake nuna ma kai aiki da hankalinka. To shi yasa da yawan malamai suka ce a nan akwai dalilai guda biyu wanda suke nuna ma ma'rifatullah da kuma sanin annabi da kuma sanin addinin musulunci cewa duka wannan abubuwan gaskiya ne. Akwai as-sam'iyya akwai al-aqliyya. As-sam'iyya kamar yadda Ibn Uthaymin yake faɗa yace shine ma thabata bil wahyi, abin da ya tabbata a wahayi daga cikin alkitabu was sunna. Na al-aql kuma na al-aql na hankali shine ma thabata bin nazari wa ta'ammul, abinda da kallo da lura da tunani da bibiya da mu'amalantar abu yau da kullun zaka gane cewa kai wannan abin gaskiya ne. Kamar yadda ai mun ji maganar Ibn al-Jawzi lokacin da muna sharhin cewa ka san waye manzan Allah, ya ce da ba a bawa manzan Allah ma mu'jiza ba aka bar rayuwarsa haka kawai ta isa ta nuna ma shi manzo ne. To kamar haka da a ce Allah bai saukar da hujja ba akan cewa shi ɗaya ne, hankali lafiyayye da mai lura da mutum mai tunani in ya kalli duniya zai gane kai akwai wanda ya yi mu. Shine lokacin da wani baƙauye ya zo wucewa sai ake tambayarsa, ya ce duk yanda ake akwai wanda ya wannan duniyar. Lokacin musulunci bai zo ba, baƙauye a daji yana kiwo, ya ce akwai wanda ya wannan duniyar. Aga hankalinsa da tunaninsa da zuciyarsa ta ɗan adamtaka tana jan shi zuwa sai ta mai da shi wurin abin bautarsa. Fitratallahi allati fatara nasa alaiha, tsari da Allah ya halicci bayi akai yana nema sai ya koma kan tsarin gaskiya. Shine muka ce duk yaro in an haife shi in aka bar shi iyayensa ba su ja shi zuwa coci ba, masallaci zai zo. Shi yasa za ka ga yana zuwa masallaci iyayen na janye shi, fitra ce take jansa, shi ya san can shine gaskiya. Amma manzo Allah ya ce iyayensa ne za su mai da shi ba Yahude ko ba Nasare. Sai aka tambaye shi me yasa kake tunanin cewa akwai wanda ya wannan duniyar? Ya ce alba'aratu tadullu ala alba'ir. Idan kaga kashin raƙumi, ya ce ya nuna ma akwai wata halitta sunanta ne raƙumi. Wal atharu yadullu ala almasir. Idan kaga takun kafar mutum akan wata hanya ta ƙauye ka san wani ya bi wannan hanyar. Sai ce to ya zaya a ce wannan saman ma'abociyar rana da ƙofofi da yawa, ƙasan nan ga duwatsu a kakkafe da waɗannan bihar ɗin, waɗannan koguna na ruwa da teku da suke gudana a yau da kullum, kuma a ce kawai Sudan suka zo babu wanda ya yi su. Idan gida ne kamar yadda Abu Hanifa yawa wasu suka zo suka ce su ba su yarda akwai Allah ba, sai ce to zai ba su labari wani jirgin ruwa ne, ya ce ya je bakin ruwa ya loda kaya da kansa, ya shiga ya tuntsura kansa cikin ruwa, ya tuko kansa ya kai kansa wani gari, ya sauke wannan kayan ya zauna yana hutawa. Ya ce ga kamar da mu mahaukaci mana, ya za a yi taya jirgin ruwa zai tuka kansa? Ya ce ni ne mahaukaci koko in jirgin ruwa bai tuka kansa ba, yanzu wannan duniyar ku kalle ta ku ce ba wanda yake tuka ta, babu wanda ya yi ta. Aga dalili na hankali kenan. To shi yasa a cikin alkur'ani Allah yake nusar mana da haka, kamar inda yake nuna wa min ayatihi, daga ayoyinsa kaza, daga ayoyinsa kaza. Afala yanzuruna, yanzu ba za su kallo zuwa kaza ba. Misali yace amman khalaqa samawati wal ard wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahjatin ma kana lakum an tunbitu shajaraha a ilahum ma Allah bal hum qaumun ya'dilun. Allah ya ce wane ne wanda ya halarci sammai da ƙasa, ya saukar da ruwa daga sama, ya tsiro da tsirrai da shuka wadda take ma'abociyar yabanya da kyau in ka kalle ta a gonarka ta burge ka, wanda da wurin ka san babu wannan shukar. Ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani ubangijin tare da Allah wanda ya wannan? Ya ce balhum qaumun ya'dilun, bari dai kawai su mutane ne masu karkacewa gaskiya, amma a fili take. Amman ja'ala al-arda qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya. Wane ne wanda yake ya sanya wa ƙasa matabbata, ma'ana ƙasa ta zama bata yawo, tunda shimfiɗa ce ta zauna a ƙasa.
kuma ya sanya ƙoramu da koguna na ruwa a tsakankaninta, ya sanya mata rawasiya, duwatsu wanda suke rike da ita. Waja'ala bainal bahraini hajiza, kuma ya sanya tsakanin teku guda biyu, wanda teku ne ga ɗaya a nan ga ɗaya a nan, amma ruwansu baya haɗuwa kuma tare suke gudana. Sannan ka ɗebo ruwan wannan ka zuba shi a wannan sai ya koma. Ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani ubangijin tare da Allah wanda ya wannan? Ya ce bal aktharuhum la ya'lamun, bari dai da yawansu ba su sani ba. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Wane ne yake amsa roƙon wanda yake al-muttar, wanda ya matsu da wani abu in ya roƙi Allah yake bashi? Ya roƙi Allah haihuwa a bashi, ya roƙi arziki a bashi, ya roƙi kaza a bashi. Kai yanzu in ka zauna zaka tuna wani abu a rayuwarka da kake ta roƙo kuma Allah ya baka shi yanzu. Tunda ka taso, kana roƙo ka ci WAEC, ka ci ko baka ci ba? Kana roƙo ka samu admission, ka samu. Kana roƙo ka zama ɗan kasuwa, ka shiga. Kana roƙon kai aure, ka yi. Kana roƙon 'ya'ya, an baka. Allah ya ce waye yake amsa wannan roƙon? Wa yakshifu su'a, ya yaye damuwa daga zuciyar bayinsa, kuma ya sanya ku halifofi a bayan ƙasa kuke rayuwa. A ilahun ma Allah. Allah ya ƙara tambaya, ce akwai wani ubangijin tare da Allah wanda ya haka? Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne suke tunani. Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati. Wane ne yake shiryar da ku a cikin duhu sanda za ku hau kan teku? Ka je kai sacin ka ga Atlantic Ocean, ka ga zurfin wannan ruwan da yanda yake ambaliya idan jirgin ruwa yana kansa yana tafiya, da yadda za ka ji kuka ihu za ka ringa ji a cikin ruwan. Ihun dabbobi ne fa, kifaye ne. Kai sacin ka ga humpback whale wanda katon kifi ne wanda zai baka tsoro. In ka gan shi za ka yadda cewa lallai kifi ya iya haɗiye annabi Yunus. In ka ga wannan kifin wanda jirgin ruwa yana iya tuntsirar da jirgin ruwa, duk girmansa zai iya shiga ƙasan jirgin ruwa, in ya girgiza sai yadda ku. Humpback whale, ko ya zama mutane kamar yadda ya faru da al'umma a baya, ya tsaya yana hutawa shi wannan kifin a cikin ruwa, amma sai ya zama mutane su zo su hau kansa su sauke kayansu da tukwane za su fara girki, sun zaci dutse ne sai ya motsi saboda zafin wuta. Akwai wannan halittar a duniya, kuma idan wannan halittar ta kifin ya mutu to poison yake zama, iskarsa gurɓatacciya ce, da haka zai iya cutar da mutane. Maganin wannan poison ɗin shine gishiri, sai Allah ya teku ya barbaɗa mai gishiri. Yasa ruwan teku yake salty, yana da gishiri saboda halittun ciki, don kar kai ɗan adam ka shaƙi iskar idan sun mutu mu cutu, sai Allah ya teku ya barbaɗa mai gishiri. Ya ce ilahun ma Allah, akwai wani Allah ba shi ba wanda ya wannan? Haga babu. Ya ce ta'ala Allahu amma yushrikun. A cikin ayar ya ce waye kuma yake aiko da iska a matsayin bishara kafin ruwan sama ya sauko, don ku tattare kayanku, ana muku alama cewa ka kwashe ga ruwa nan zai taho. Waye yake yin wannan? Ya ce Allah ne. Amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Wane ne wanda yake ya fari halitta, ya kage ta, kuma yake azurta ku daga sammai da ƙasa, yake fitar da rayayye daga matacce, ya fitar da matacce daga rayayye? A ilahun ma Allah. Allah ya ƙara tambaya, ce akwai wani Allah ba shi ba da ya wannan? Ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujja kuma in da gaske kuke. In har da gaske akwai wani abun bauta, ko wani waliyi, ko wani malami, ko wani wanda yake dutse, ko wani gunki da ake bauta da ya wannan aikin, Allah ya ce ka kawo hujja shi ma ka nuna shi. Shi yasa ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ka ce babu wanda ya san gaibin sammai da ƙasa sai Allah. Kai din ma in ka mutu baka san yaushe za a tashe ka ba, shi kadai ya sani. To wannan kaga aya ce da ke nuna cewa lallai ubangiji yana nuna abin da zaka lura da shi, kaga waye yake yin kaza, dalili na hankali ka gane Allah ne. Shi yasa yake cewa afara aitum ma tumnun, shin ba kwa ganin maniyin da kuke zubawa a mahaifar mata? A antum takhluqunahu, ku kuke halittar yaron?
am nahnul khaliqun ko mu muke halittarsa. Kaga wannan ma tambaya ce a suratul tur, yake ta dubawa afara'aitum kaza ba kwa ganin wutar da kuke kunnawa da itace ku ne kuka tsirar da bishiyar ko mu muka tsirar da ita? Kaga Allah ne ya tsirar da ita. To haka yana cewa wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Daga cikin ayoyinsa da ke nuna shi kadai ne akwai halittar ku da yi daga turbaya a karan farko, sannan sai ga ku kun zama 'yan adam kuna ta watsuwa a duniya. Haka yace wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya halitta muku matanku wanda kuke samun nutsuwa da su, ya sanya soyayya a tsakaninku da jin kai. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Daga ayoyin Allah shine halitta da yayi na sammai da ƙasai, ku kuma ya halice ku launukan ku daban-daban, yaran ku daban-daban. Yayi ku yaran ku daban, haka launin ku daban. A wata duniyar akwai wanda duk abin da kake yanzu bai san me kake cewa ba, kuma duk Allah ne wannan yarurruka. Yace wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari wabtigha'ukum min fadli. Daga ayoyinsa akwai bacci da kuke yi da daddare, shi ma aya ce ta Allah. Baka isa kuma ka bijire ka ce ka daina bacci ba. Shi yasa bautar Allah mutum yana yin ta ne ɗau'an aukarha, ko yana so ko baya so sai ka bautawa Allah. Wato ka bi ma tsarin da Allah ya tsara halitta, cewa ka ci abinci da hannu, a baki za ka sa abincin ya bi ta makogaranka ya shiga cikinka, shi ma bautar Allah ne. Amma ba bauta ce wadda aka rattaba lada a kanta ba, amma ana nufin ko ka ƙi ko ka so sai ka risinawa yanda Allah ya tsara ka. Ba za ka ce kai yau dan tawaye wannan Allah da ake cewa shi ne ya halice ni, to na daina cin abinci ta baki. Ba za ka faɗa haka ba. Ko ka ce kai ta kunna yanzu za ka ringa ɗura shi, ko to da hannuna zan dawo tafiya kafa ta hannu ɗaga ta, za a ga tara za a kama ka a tafi da kai asibiti. To da kawo ka ce haka tsari kenan, mutum sai ya bi tsarin da Allah ya halicce shi. To kamar haka dole mutum sai ya yi bacci, ko kana so ko ba ka so. Allah ya ce wannan baccin shi ma aya ce muke sa muku, ayar da ke nuna cewa za a mutu a nan gaba. Wannan hari wabtigha'ukum min fadli, da fita da kuke neman falalar Allah, ka tashi baka da komai a gidanka ka fita nema kuma Allah ya baka ka dawo da shi, shi ma aya ce. Wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'a wa yunazzilu minas sama'i ma'an fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha. Daga cikin ayoyinsa akwai nuna muku walƙiya da tsawa da yake yi, wadda watan aka yi sai ka ji kara zana. Ya ce sannan ya saukar da ruwan kuma daga sama, ya tsirar da shuka a ƙasar da ta riga ta mutu, kuma ya dawo da ita koriya. Yanzu nan da wata 2 zuwa 3 za ka nemi duk koriyar shukan nan za ka rasa ta. Shikenan wuri zai bushe, a shiga bazara, a tafi rani, a yi kaza, wataran kuma ruwa sai ya sauka kuma Allah ya ƙara tsiro da su. Ya ce wa lahu man fis wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Daga cikin ayoyinsa akwai tsayawa da sama ta yi, da kuma tsayawa da ƙasa ta yi da umarninsa ba sa rawa, ita kuma sama ta ƙi ta faɗo. Wannan umarnin Allah ne, bi amrihi, da umarninsa ta tsaya. Don haka ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shi ya rike sammai da ƙasa kar su kubce. Kuma wala in zalata, da ka kaddara za su kubce din, waye zai rike su wanda ba Allah ba. Shi yasa yake faɗa a suratul ra'd cewa shine wanda ya halicci sammai bi ghairi amadin tarawnaha. Allah ya ce shi ya halicci sama ba tare da wani ginshiki ba. Malamai sai suke fassara biyu a wurin tarawnaha. Wato Allah ya halicci sama duk da rumfa ce amma bai mata fila ba. Tarawnaha suka ce ai ga saman kuna kallo. Wasu malaman suka ce hakan nan yake nufi a wannan ayar. Tarawnaha ai ga ta ita saman kuna kallo, inda filar ku nuna. Wasu kuma suka ce bi ghairi amadin tarawnaha, ya halicce ta ba tare da filar da kuke iya gani da idon ku ba, amma tana da filar, amma an kaddara ta ba za ka ganta ba. Kaga Allah kenan. Shi yasa ya ce kawai a ƙarshe walahu man fis samawati wal ard, duk wanda yake sammai da ƙasa mallakar Allah ne, kullun lahu qanitun,
dukkansu masu kankan da kai ne ga Allah. Ya ƙara ma ya ce wa huwa alladhi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alai. Shine wanda ya kage halitta a karan farko babu ita, kuma shi zai dawo da halittar in ta mutu ya busa mata rai ya mata hisabi. Ya ce wannan ma ya fi sauƙi gare shi. Wato idan a hankalce, a hankalinku na ɗan adam wannan ya fi sauƙi, amma ba abin da ake cewa a wurin Allah ya fi sauƙi, nan ba abin da yake mai wahala a wurinsa. Amma a tunani na 'yan adam, ka ƙirƙiri wannan ruwan sai wani ya gan shi ya ce da Allah ka ƙara min irin wannan ruwan, na farkon ne ya fi sauƙi ko na biyun ne zai fi maka sauƙi? To shine Allah ya amfani da hankalinmu cewa wa huwa ahwanu alaihi, ai dawo da halittar ma a tunanin ɗan adam ai shine ya fi komai sauƙi. Da haka ka riddige a kabari, wani ma an riga an dabbobin daji sun cinye shi, kowace ta ci naman da za ta ci ta tafi. Wani ma ya yi wasiya ya ce in yi mutu a ƙona shi a watsa tokarsa. Amma Allah gaba ɗaya ya ce bala qadirina ala an nusawwiya banana, ya ce muna da iko har wannan zanen na yatsunsa sai mun damai da su yanda suke. Haka ba kai a dawo da kai ba, zanen yatsunka ma bananahu, zanen da ke kan yatsunsa na thumbprint ɗinsa, Allah ya ce sai mun dawo da shi yanda yake. To kaga wannan yana nuna ma wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Komai akwai ayar da ke nuna maka Allah ɗaya ne. To wannan shi malam yake nufi da bil adilla, wato ka san Allah, ka san manzansa, ka san addini da dalilai. Dalilan akwai na Qur'ani da hadisi, shi yasa ba mu kawo su ba wanda suke an saba jin su yau da kullum. Amma akwai dalilai na hankali wanda kai kanka zaka iya tunani, ka gane cewa lallai akwai wanda ya yi ni. Kamar yadda ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ya musulunta ne saboda ya ji annabi ya karanta ayar da Allah ya ce su ne suka halicci kansu, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Ba a halicce su daga komai bane ko kuma su suka yi kansu. Ya ce ni na san cewa an halicce mu daga wani abu, kuma ba ni ne kaina ba. Daga nan musulunci ya shiga zuciyarsa. To kaga bil adilla kenan. Sannan malamai sun yi saɓani cewa a nan da malam ya ce bil adilla me yake nufi? Yana nufin duka waɗannan abubuwan, sanin Allah, sanin manzo, sanin addini, duka sai da dalilai, ka san su tare da dalilansu, ko kuma na ƙarshen ne kawai yake nufin da dalilai addinin musulunci? Tunda sun ce ya ce ma'rifatullah bai ce bil adilla ba, ya ce ma'rifatu nabiyyihi bai ce bil adilla ba, sai da ya ce ma'rifatu dinil islam sai ya ce bil adilla. To shin iya addinin musulunci ne ka san shi da dalilai, ko kuma har biyun bayan yake nufi? Wanne yake nufi? Ha? Gaba ɗaya? Akwai wanda ya saba? Sai mu ce hatu burhana kuma a kawo dalilai. In wani ya saba mai sai a kawo dalilai duka. So malamai kamar wato irin su Sheikh Salih Al-Uthaymin, da irin su Ali Sheikh, da irin su Abdullah Al-Ghunayman, da Salih Al-Usaimi, da yawan malamai sun ce gaba ɗaya yake nufi. Gaba ɗaya yake nufi. Duk da cewa zai koma ne ila aqrabil mazkur, zai koma kan abin da yake na immediate bayansa, wanda shine addinin musulunci. Amma yana nufin ka san musulunci, ka san manzan Allah, ka san Allah subhanahu wata'ala tare da dalilai akan haka, wanda su ne muka raba gida biyu. Wannan shine mas'alar farko da malam ya ce a cikin mas'ala guda 4 wajibi ne mutum ya san su. Mas'alar farko shine mene? Ilimi. Karkashin ilimin mun yi sanin Allah, sanin manzo, sanin addini. To an gama da mas'alar farko, sai mas'ala ta biyu shine al'amalu bihi, aiki da ilimin, wanda shine inda za mu tsaya a kai. Dama ya fara nuna lokaci. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ta'ala ya ba mu dacewa a cikin ladan. Sai mu amsa abubuwa wanda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.